ku danna subscribing sannan ku danna kararrawar sanarwa da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu mun gode da kallon tashar Metro Max TV Hello kai madalla ya iso To alhamdulillah ni ma gani nan zuwa In Allah da zan zo yanzu ka dinke gindin ka ba kenan Ina zuwa What Ya ka samu hannu a ji Goro nake nema baba Goro Da azumin nan yan ajiye zan sharuwa ne to amma me yasa baka tambaye ni ba eh ina ga mutum mai san shiga kai dauka niki ni gaba kawai kamar kai ka aje to kira hannunka dan baba je ka abin ka na gode to shikenan shikenan Allah ka shirya mana zura Allah ka shirya mana zura ya Allah Allah kai ne Allah. Ba dan kadamu ba Allah ba dan wayo ba Allah ka shirya mana zura. Allah subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa. Da zaran mun dora sababbin shirye-shiryen mu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV.